من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa al'ummar wannan yanki wato garin Bermo a nan jihar Maradi a nan ƙasar Nijar, bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina mai bayyana matuƙar farin ciki da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari wato kasantuwa na tare da ku a daidai wannan lokaci a wannan dare wato daren Juma'a kenan, wanda ake fatan ya zama shine daren 1 ga watan Rabi'in al-Awwal. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 13 ga watan 8 shekarar Bature 2026. Kamar yadda Malam Harun Ango Amir ya yi gabatarwa, za mu tunatar da junanmu game da ni'imar musulunci ko kuma ni'imomi da Allah ya mana da addinin musulunci. Saboda yanayin yadda lokaci ya riga ya ja da nisa, zan takaita bayanan insha Allahu a cikin 'yan daƙiƙa wanda ba su da yawa. Allah Ubangiji ya mana jagora. Idan aka ce ni'ima, malamai suka ce abin da ake nufi shine duk wani alkhairi wanda Allah ya yi wa bayinsa na lafiya ko ainihin wato arziki ko kuma shiriya. Wannan shi ake cewa ni'ima. Allah maɗaukakin sarki kuma a cikin Alƙur'ani ya ba mu labari cewa ya yi mana ni'imomi masu yawa. Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Allah ya mana ni'imomi wanda wasu muna iya ganin su, wasu ma ba mu ma san da su ba. Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In kuka ce za ku lissafe ni'imomi da Allah ya yi muku, ba za ku iya ƙididdige su ba. Da haka a taƙaice wannan shi ake cewa ni'ima. Idan muka dubi musulunci kuma ta ɗaya ɓangaren, malamai suka ce abin da ake cewa musulunci shine cikakkiyar sallamawa ga dokokin Allah, al-istislamu lillahi bitauhid. Ka yadda Allah maɗaukakin sarki shi ya kaɗaitu a wajajen da ya cancanta a kaɗaita shi shi kaɗai, a cikin sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, da kuma cikin kasantuwansa shine mai halitta wanda kuma yake kula da halittu, sannan kuma abun bauta wanda ba wanda ya cancanta a bautawa sai shi. Idan mutum ya yi wannan, to ya sallama wa Allah kenan da tauhidi, sannan walin qiyadu lahu bi ta'a, sannan ka sakarwa wato Allah maɗaukakin sarki akalan rayuwanka ta hanyar ka rinka jawuwa a duk inda ya umarce ka, shine ka zama mai yin da'a ga Allah. Idan Allah ya ce ka kalli gabas, to kalli gabas. In ya ce zauna nan, ka zauna. Kar ka sha wancan, to kada ka sha. Kar ka ci wannan, kada ka ci. To ka zama mai jawuwa zuwa ga dokokin Allah kenan, to ka zama cikakken wanda ya sallama wa Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya kira mu sai ya ce udkhulu fi silmi kafa. Ku shiga wannan addinin musulunci gabaki ɗaya tun daga kawunan mu har kafafunmu. Kada ka bar wani gabanka a wajen musulunci. To wannan shine addinin musulunci. To idan muka fahimci wancan ta'arifi da muka ce
malamai suka yi game da menene ni'ima, kuma muka fahimci menene musulunci, sai mu gane ashe lallai tabbas babu kokwanto, babu shakka akan cewa musuluncin nan ni'ima ce Allah ya yi mana baiwa da ita. Allah ka sa mu dace. A cikin Alƙur'ani Allah ya nuna mana cewa addini kaɗai da ya yarda a bauta mishi da shi shine musulunci. Inna dina inda Allahi al-Islam. Addini kaɗai a wajen Allah to shine musulunci. Da haka duk wani abu da ake yi da sunan addini to a wajen Allah ba addini bane. Shi yasa Allah ya ce wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilm. Waɗanda suka koma wasu addinan ba su rarrabu ba sai bayan da ilimi na addinin musulunci ya zo musu. A wani wajen Allah madaukakin sarki ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu. Duk wanda ya nemi wani hanya a matsayin addini ko ma bayan musulunci to Allah ba zai karba a wajen shi ba, sannan ranar lahira wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah ka tsare mu daga cikin asara. To wannan musuluncin kamar yadda muka bayyana shine addinin da ya zo ya nuna mana irin waɗannan baiwa da Allah ya yi mana, wanda duk wanda ba musulmi ba to bai ɗanɗani zaƙin waɗannan baiwan ba. Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyan Allah dukkanku, kada ku rarraba. Ma'ana kada wasu suna addinin musulunci, wasu kuma suna yin wani abu da sunan addini. Sai Allah madaukakin sarki ce wadhkuru ni'matallahi alaikum. Ku tuna ni'imar da Allah ya muku, in kuntum a'da'a fa allafa baina qulubikum. A lokacin da kuke kiyayya, kuke makiya juna, kuke gaba da juna, Allah ya zo ya haɗe tsakanin zukatanku ta hanyar aiko manzon Allah ya zo muku da addinin musulunci. A wancan lokacin malaman tafsiri suka ce rayuwar da Qurayshawa suke yi da sauran al'umman duniya baki ɗaya kaf, wanda ya saba wani addini, rayuwa ce ta maguzanci, jahiliya ce. Shi yasa a lokacin mutum yana ji da lafiyar shi da ƙarfin shi, amma ya je yana yin sujuda a gaban abin da ba shi da rai, abin da baya amfanarwa, baya cutarwa, abin da baya ji baya gani. Kaga ina hankalin ɗan adam yake? Abin da kai zaka sassaƙo shi da hannunka, amma ka koma kana mishi sujuda. Yanzu nake gani ake nuna wani bidiyo na wasu mutane a ƙasan Indiya, wai an samu wutan lantarkin su ne, wani matsala ya faru, sai igiya ta tsinko ya faɗo kan saniyan da suke bauta, sai saniyan ta mace. Da haka da suka zo suka gaggawan saniya a ƙasa, ma'ana Allahnsu ya mutu kenan ko? Da haka sai suka hari wato tukulluman injin da ke ba da wuta, wanda a turancinmu na Ingila muna cewa transformer, ban sani ba mu kuke kiran shi da Faransa, transformer. Kawai sai suka ɗauki sanda da ice sai suka yi ta dukan wannan transformer, cewa ya kashe musu Allah. Yanzu tsakani da Allah, waɗannan mutanen suna da ainihin wato tunani na hankali irin na ɗan adam? A ce abin da kake bauta kuma gagawan shi? To kenan wa yake tsare wani kenan? Shi Allah ke tsare su ko su suke tsare Allah? Shi yasa Annabi Ibrahim lokacin da ya zo ya ga mutanen shi suna bautan gumaka, abin da ya ce musu kenan. Lima ta'budu ma la yubsiru, ma la yasma'u, wa la yubsiru, wa la yughni ankum shay'a. Dan me zaka rinka bautawa abin da baya ji, baya gani, baya amfanar da ku komai? To addinin musulunci sai ya zo ya nuna mana ba wanda ya cancanta a bautawa sai Allah. Saboda me? Su ne karatun da malam ya gama mana yanzu, Allah ya saka mishi da alkhairi. Daga cikin dalilan da zai nuna mana lallai dan adam bai kamata ya bauta wa ainihin wato wani Allah ba kenan. Bai kamata ya shirka da Allah ba ko miskala zarra, domin Allah nan shi ya halice ka. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Shi ne ya halice ka, ya daidaita halittanka. Dan me kuma zaka zo kana bautawa wani Allah? Idan da za a haifi jariri yanzu nan yadda muke zaunan nan, sai a ɗauko ruwa a cikin wani roba ko bokiti, a saka yaron a ciki, a rufe shi minti ɗaya,
me zai faru da wannan yaron? Zai mutu ko? To amma daga cikin da ya fito ba daga ruwan ya fito ba? A cikin mahaifiyar shi a cikin ruwa yake duk tsawon lokacin nan da ya ɗauka, amma me yasa bai mutu a ciki ba sai in an sa shi a bokiti a waje zai mutu? Daga nan zaka gane al'amarin na Allah ne. To daga nan zaka gane irin baiwan da Allah ya maka a matsayinka na ɗan adam. Kowanne daga cikinmu to daga yadda ya fara rayuwar shi kenan. Shine Allah ya ce alladhi khalaqaka, shine wanda ya halicce ka. Yanzu Allah nan da ya maka wannan halittar bai cancanta a ce ya gaya maka doka kuma ka bi dokan ba? To shine Allah ya ce mana mu sallama rayuwarmu gaba ɗaya zuwa gare shi. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Ku jawo zuwa ga Ubangijinku, ku sallama rayuwarku zuwa gare shi. Shine kaɗai ya isa. To sai Allah ya ce mana in mun zo duniya mu zo mu yi addinin musulunci. To wannan ni'ima ‘yan uwa masu albarka babu ko shakka ya tabbata ni'ima wadda babu abin da ya kai ni'ima kamar sa. Abubuwan da Allah ya mana kamar yadda muka faɗi a baya na ni'imomi suna da yawa, amma mafi girmansu shine ni'imar addinin musulunci. Domin shine kaɗai addinin da kai tsaye zai sada ka da Allah mahaliccinka. Duk wani abu da ake yi da sunan addini in ba musulunci ba, to yana sada ka ne da ainihin wato halittu ba mahalicci ba. Da haka ka dubi waɗanda suke addinin wato shirka, halittu suke bautawa ba mahalicci ba. Ka dubi waɗanda suke ce suna addini na kiristanci, halitta suke bautawa ba Allah ba. Haka waɗanda suke yahudanci su ma haka. Duk wani addini da zaka lissafa, masu bautan wuta, masu addinin Buda, masu addinin ko menene, masu bautan wata da rana da mala'iku, duk wanda ba musulunci yake ba ko, to yana bautawa halitta ne ba mahalicci ba. Kai kadai kai musulmi, kai ne kake bautawa mahalicci. Wannan ni'ima ta cika ko bata cika ba. Sannan bata tsaya a nan ba, sai Allah madaukakin sarki ce to musuluncin da zaka yi, ba za ka yi wannan addinin da ka ba. Shi da kanshi zai aiko maka bayanin yadda za ka bauta mushi. Da haka sai Allah ya tayar da annabawa. Kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu annabiyyin. Allah zai aiko maka da 'yan saƙo wanda su ma aikinsu shine su kawo maka saƙo, ba wai su zo a matsayin su za ka bautawa ba. Da haka babu wata al'umma sai da Allah ya aiko musu da wanda zai zo ya isa musu da saƙon Allah. Annabawa kenan. Annabawan nan suka fara tun zamanin annabin Allah annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da aka fara shirka kenan a doron ƙasa. Kada ku manta, tun da Allah ya halicci kakanmu annabi Adam alaihi salam, Allah ya umarci mala'iku su yi masa sujuda. Tun daga wannan lokacin shedan ya bijire ya ƙi yin wannan sujudan, sannan ya ɗau alwashi ya ce ba zai bar wannan halittar da shi da zuri'an shi su zauna lafiya ba. Sai ya biyo musu ta dama ta hagu, ta gaba ta baya, ta kowace hanya ya kaudar da su daga hanyar da Allah ya ɗora su a kai. Yanzu ya kamata a ce mun bar shedan ya rinka jan mu zuwa inda yake so, ko ya kamata mu jawo zuwa ga inda Allah yake umarce mu ne. Shi yasa Allah ya ce fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Kada ku kuskura ku sanya wa Allah kishiya alhalin kuna sane da cewa Allah shi kaɗai ya halitta. To shedan daga wannan lokaci yake biyo wa 'yan adam ta hanyoyi mabambanta, ya zo wa waɗannan ta hanyar shirka, ya zo wa waɗannan ta hanyar tsafi, ya zo wa waɗannan ta hanyar surkulle, hanyoyi mabambanta. Duk wata hanya da za ta kau da kai daga hanyar Allah to hanyar shedan ne. Shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wata rana sai ya zo ya ja wani dogon layi a ƙasa haka. A gefen wannan layin da ya ja hagu da dama sai ya ja wasu ƙananan layuka. Sai ya ce wannan dogon da kuka ga ya tafi a tsaye, to wannan shine hanyar Allah miƙaƙƙiya na addinin musulunci. Hadhihi siratullahi mustaqim. Waɗannan na gefen fa sai ya ce wa hadhihi subul. Waɗannan su ne hanyoyin shaidan. Ma'ana shaidan na da hanyoyi 101. Suna da yawa. In ka tsallake na ɗaya, to sai Allah ya taimake ka za ka tsallake na biyu. In ka tsallake na uku, sai Allah ya taimake ka za ka tsallake na hudu. To in ka tsallake 10, akwai na 20, akwai na suna nan da yawa.
shi yasa sai Allah ya taimake mu a cikin zukatan yan adam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace sai Allah ya ajiye wa kowane ɗan adam wani manzo a ɓoye wanda yake tunasar da shi cewa kada ya bi wannan shaidani, ya tsaya akan hanyar Allah. Me wannan ɗan aiken shine duk sanda za ka yi wani aiki na sabo sai ka ji zuciyanka ya buga. Haka ne ko ba haka bane? Kowa ya duba da kyau da kai. Duk sanda za ka yi wani abu mara kyau sai ka ji zuciyanka ya ɗan maka wani ras haka cewa anya kaka yi. To ɗan saƙon Allah ne yake tuna maka cewa shaidan na son ya kauda ka daga hanyar Allah, to amma ka tsaya. To in ka nemi taimakon Allah sai Allah ya taimake ka. Amma da zaran ka biya wa zuciyar ka ce bari ɗan saki layi, ai ma dawo kan hanya, shikenan sai mutum ya kauce. Shine kamar yadda kuka ji malam ya ce mana, da zaran Allah ya ɗaura wa mutum jarabawa, rashin lafiya ne, rashin samun haihuwa ne, dabbobi na mutuwa, arziki na yin ƙasa, babu ruwan sama, sai a fara cewa ai tashi Allah ya agaje ka. Wai ma'ana ka tashi ka je ka haɗa Allah da wani. Ta yaya za ka saba wa Allah kuma Allah ya taimake ka? Ai ba shi. Da haka duk sanda Allah ya ɗora maka jarabawa, ka tuna cewa dama kai daga Allah ne, kuma gare shi za ka koma. Kuma Allah ya yi alkawarin dama ba zai kyale ka ba sai ya jarabe ka. Am hasibtum an tadkhulul janna falamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra la ce wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Shin kuna tunanin kawai sai ku yi ta rayuwa Allah ba zai jarabe ku ba? Allah ya jarabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan akwai wanda ya kamata a kyale shi ba tare da jarabawa ba, to barin manzon Allah ne. Amma shi da kanshi da Allah ya jarabe shi. To ashe mu kenan Allah mu ma ba zai kyale mu ba. Da haka idan muka tuna wannan, ina son mu gane ashe lallai musulunci shine babban ni'ima da Allah zai yi wa bawa. Idan Allah ya yi mutum musulmi, to ya gama cika mishi ni'iman shi. Abin da ya rage maka, kai kuma yi kokari ka tsare wannan ni'imar. Kada ka yi asara, kada ka kubce maka. To ta yaya ake tsare ni'ima? Shine gaba na biyu. Ana tsare ni'ima ne ta hanya ɗaya. Wace hanya kenan? Bari in buga mana misali. Kaddara kai ne yanzu a matsayinka na magidanci, iyalinka tana da juna biyu, tsohon ciki, ana sa rai ko yau ko gobe. Kun je kun kwana can tsakar dare, sai ka ji sai ta fasa ihu, ma'ana abin ya matso. Haka ne ko? Me zai fara zuwa maka a lokacin? Ya za a yi ka samu likita wanda zai zo ya agaza a haihu lafiya ko? A samu ɗa, ita ma uwa ta rayu. To sai ka fito a tsakar daren nan kai kaɗai, daga kai sai Allah. Ka ɗauko dabbanka, wala Allah raƙumi, ka ɗora ta a kai, kana ƙoƙarin ka samu ka kai ta cikin gari ko ka kai ta asibiti inda likita. Kana kin tafiya, sai wannan dabban sai kuma ta samu lalura, kawai sai ta faɗi ƙasa. Matsala akan matsala kenan ko? Kana cikin tunanin to da wanne za ka je yanzu? Da dabbanka ko da wannan ainihin wato mata taka? Kafin ka fara tunanin me zai faru, kawai sai Allah ya turo wani bawan Allah. Ya zo da motan hawa, ya ce bawan Allah lafiya? Ka ce aiko ina lafiya, tsakar dare haka, ga laluran da yake da shi ga kaza ga kaza. To a cikin motan yana da wasu wanda suke raka shi, sai ya sauko da su, ya ce su tsaya su kula maka da dabbanka. Sannan kai kuma ka ɗauko iyalinka ka saka ka a cikin motan nan, sai ya tuƙa ka, aka yi tafiya mai tsawo, kaddara kamar daga nan a ce an tafi likita da kwaro. Ana zuwa aka ga likita, likita ya karɓi iyalinka, aka shigar da ita ɗakin haihuwa, kafin minti 5 sai Allah ya sa ta haihu lafiya. Aka zo aka ce to kai a baban yaro kawo kuɗin asibiti. Sai wannan mutumin da ya ɗauko ka sai ya ƙirgo kuɗi sai ya biya maka. Ya yi maka duk abin da ake buƙata, sannan ya baka guziri, sai kuma ya ce to ka ɗauko iyalinka mu koma gida. Ya ɗauko ta ya dawo gida. Dan girman Allah jama'a, wannan mutum ya yi maka ni'ima ko bai maka ba? Idan kana son ka ƙulla alaƙa na zumunci tsakaninka da shi kuma ka tsare wannan ni'imar, me ya kamata ka yi?
godiya. Allah ya saka da alkhairi. Godiya, kun gane abin da ake cewa, ma'ana duk wanda ya maka alkhairi zaka gode masa ko ba zaka gode masa ba? Zaka gode masa. To wannan godiyan ka san me yasa kake yin shi? Wai kana son ka nuna mishi ka gamsu da abin da ya maka, kuma kana fatan wannan zumuncin ya ci gaba, kada ya tsaya iyana. To wannan fa ka duba abin da ya maka a dare ɗaya kawai ya maka. Ƙila baka taɓa ganin shi ba sai wannan lokacin, amma ka ji daɗi kuma ka gode masa. To ka dubi Allah, shi ya halicce ka, ya raya ka, ka shekara ɗaya, kai biyu, kai 10, yau kayi 20 da wani abu, yau kayi 40 da wani abu, yau wani ya shekara 100 yana raye a duniya. Allah nan shi yake baka numfashin da kake numfasawa. Shi ya baka ido da kake gani da shi, idon ka tun na haihuwa ba a taɓa zuwa an sauya maka wani ba. Hannunka da kake amfani da shi, Allah nan ya baka shi tun da aka haife ka. Sannan ya baka duk wani abu da kake bukata. Tsakani da Allah, ta wace hanya ya kamata ka nuna wa Allah yaba kyauta tukwici akan waɗannan ni'imomin? Shine ka gode wa Allah. Shi yasa Allah ya ce wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ya ce idan kuka gode mini, to ni kuma zan yi muku ƙarin baiwa da ni'ima. To wannan godiyan yaya ake yin ta? Shine gaba ƙarshe. Yaya ake yi wa Allah godiya domin ya tabbata mun san ni'imar da Allah ya mana, kuma mun ainihin wato yaba da wannan ni'imar. To ana yin godiya ne ta ɗayan hanyoyi guda 3. Da haka kowannen mu sai mu saurara. Mun dai ji cewa lalle ashe da Allah ya yi mu musulmai ni'ima ce babba ko? Kuma mun ji cewa duk wanda aka yi wa ni'ima ya kamata ya yi godiya akan wannan ni'imar. To abin da muke son yanzu mu sani shine yaya ake yin godiya? Sai ka tambayi kanka, shin ina daga cikin masu godiya ga Allah? Ko ko ina daga cikin waɗanda suka butulce wa ni'imar da Allah ya mana? Malamai suka ce godiya ga Allah ko godiya ga ni'imar musulunci tana bayyana ne ta ɗayan hanyoyi guda 4. Hanya ta farko shine mutum ya gode wa Allah da zuciyarsa. Kamar yadda muka faɗi wancan labarin da muka ɗan kawo, na wadda aka taimaka aka kai iyalin shi likita ta haihu, a zuciyar shi zai yi murna, ya ji daɗi, ya ji yana ƙaunan wannan mutumin ko ba zai yi ba? Zai yi. To fiye da irin wannan ƙaunan, Allah maɗaukakin sarki ya cancanta kai masa. Alaman ka gode wa Allah kenan da Allah ya yi ka mutum ɗan adam mai hankali, ba mahaukaci ba. Sannan bai yi ka dabba da ake hawanka ana dukanka ba, ana ɗora maka kaya. Sannan bai yi ka wato abu mara rai ba, wanda sai dai a ƙona ko a taka ko wani abu makamancin haka. Ya yi ka ɗan adam, ya daidaita halittanka, ya kula da rayuwanka, kamar yadda muka ce tun a cikin ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin sahabi Abdullahi dan Mas'ud ya ba da labarin yadda Allah ke tsara halittar ɗan adam. Yace inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma nutfa. Tun kana digon maniyi, ka zo gudan jini, ka koma gudan nama, Allah ya maida ka sura, aka fitar da ido da kunni da hanci, aka sanya maka ƙasusuwa a cikin jikinka, ka ɗauki tsawon lokaci kana rayuwa, sannan ka fito duniyan nan. Allah nan ya ci gaba da kula da rayuwanka. Saboda wani zai ce, to ai da na zo duniya iyayena suke kula da ni ko? Yara nawa ne daga haihuwansu uwayensu ke komawa ga Allah, kuma su rayu. Ashe waye yake da rayuwan? Allah ne. Wa yake tsare wa ɗan adam rayuwan? Allah ne. Sannan Allah ya ci gaba da kula da rayuwanka har ka girma, ka fara yin wayau, ka fara sanin bambancin hagu da dama, ka fara sanin abin da kake bukata daga abin da baka bukata, har ka zama kai ma babban mutum, ka zama saurayi, ka zama magidanci, ka zama uba, ka zama wanda shi ma yanzu yana tarbiyyan wasu. Shin Allah nan ya cancanta ka ƙaunace shi ko bai kamata ka ƙaunace shi ba? To ƙaunan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nuna mana cewa na daga cikin abin da mutum in ya sa shi a zuciya to zai
zai sa mishi ɗanɗanon imani. Annabi ya ce thalathun man kunna fihi wajada halawatal imani. Abubuwa guda uku duk wanda yake da su ya ɗanɗani zafin imani. Abu na farko ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Da Allah da manzansa su zama su kafi ƙauna a ranka a zuciyanka fiye da wanda ya wannance su. Wanda yake ƙaunan Allah yake ƙaunan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, to ba zai bauta wa wani Allah ba zai bi addinin wani koma bayan addinin da manzan Allah ya zo da shi ba. To wannan shine kiran da ake yi wa al'umman duniya gaba ɗaya a yau, cewa a dawo a yi ƙauna na gaskiya wa Allah ta hanyar a bi addinin Allah, a yi ƙauna ta gaskiya wa manzan Allah shine a bauta wa Allah ta hanyar shi wannan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin shi Allah ya zaɓa ya aiko da saƙon addinin ta hannunsa, kuma ya ce duk wanda ya bi shi to ya bi Allah. Wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Sannan Allah maɗaukakin sarki yake cewa kul ka ce musu in kuntum tuhibbuna Allah, in har kuna ƙaunan Allah fattabi'uni, ku bi manzon Allah. Yace yuhibbukumullah, Allah zai ƙaunace ku wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku zunubanku. To shin da gaske muna ƙaunan Allah a yau? In kana son ka gane kana ƙaunan Allah ko baka ƙaunansa, ka kaddara ka duba duk inda aka ce ga wani al'amari da ya danganci addinin Allah, shin kana ba da gudunmuwa a wajen? Idan aka ce yau ga wasu malamai an gayyato mana wannan gari na Bermo, za su zo su gaya mana maganan Allah, shin kana iya sadaukar da kanka ka zauna ka saurara? Alaman ƙaunan Allah ne a zuciyanka. A daidai lokacin da wani yanzu zai yi nauyin kafa da nauyin jiki, ya ji kasala, an ce malamai sun zo za su yi faɗakarwa, ya ga ba zai iya zuwa ba. Yau fa da an ce wasu masu kaɗa kalangu ko wasu masu ainihin wato wasan kwaikwayo suka shigo garin nan, jama'a mutane za a cika ko ba za a cika ba? Tashe ka gane akwai bambanci tsakanin ƙaunan Allah ka kenan da ƙaunan wani Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya sifanta waɗanda suke ainihin wato yin addini gefe-gefe. Allah ya ce minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Wasu gefe-gefe suke bauta wa Allah. Sannan wasu suna nuna ƙauna fiye da wasun Allah sama da ƙaunan da ake yi wa Allah. Yuhibbuna andadahum ka hubbillah. Suna ƙaunan wasu abubuwa da suke bauta kamar yadda ya kamata a ƙaunaci Allah. Allah ya ce walladina amanu ashaddu hubban lillah. Masu imani sun fi nuna tsananin ƙauna ga Allah maɗaukakin sarki. Wannan shine hanya ta farko da ake yi wa Allah godiya, shine ƙaunan Allah ya cika zuciyanka fiye da ƙaunan komai. Don haka duk abin da aka ce gashi aikin Allah ne, to za ka iya sadaukar da komai naka. Za ka sadaukar da rayuwanka, za ka sadaukar da dukiyanka. Yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, sai ce tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bimadha bi amwalikum wa anfusikum. So mu muna iya yin jihadi akan addinin Allah da rayukanmu da dukiyanmu, wanda saurare yanzu ya gagari wasu. Allah ka tsare mana imaninmu. Hanya ta biyu da ake nuna ƙauna ga Allah shine bayan zuciyanka ya cika da ƙaunan Allah, to bakinka ya rinka furta kalman godiya. Shine a koda yaushe a ji kana cewa alhamdulillah. Ka rinka buɗe baki kana godewa Allah. Kana cikin tafiya zaka ga wani yana ihu yana tsalle yana kiran wani Allah a matsayin shine Allah shi. Ba shi da ranar bauta sai sau ɗaya a mako, sai kuma kulla yaumin sau 5 zaka je ka faɗi ka yi wa Allah sujuda. Allah na ƙaunanka ko bai ƙaunanka? To me ya kamata ka rinka yi? Ka rinka cewa alhamdulillahi alladhi hadana li hada. Mun gode wa Allah da ya shiryar da mu tafarki na ƙwarai, muka zama muna bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a ku duba, cikin waɗanda suke da ƙarfin dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
akwai wani dattijo a garin Makka da ake kira Abu Talib. Wannan dattijon ya baiwa manzon Allah gudunmuwa sama da yadda ake tunani. Ya rike manzon Allah, ya raine shi a lokacin da manzon Allah bai da wanda zai rike shi. Ya ba shi goyon baya a lokacin da aka nemi a kashe shi. Amma da yake Allah maɗaukakin sarki bai nufe shi da wannan ni'imar musuluncin ba, har ya mutu bai musulunta ba. Manzon Allah ba yadda bai yi ba, ya zo ya zauna a gaban shi yana ya am, baffa, qul la ilaha illallah. Ka daure kai kalman shahada ka ce la ilaha illallah. Ya ce kalimatun ahajju laka biha inda Allah. Kalima ce wanda in ka faɗa, to zan kai ruwa in kai gwauro in tsaya a gaban Allah sai na cece ka ranar tashin alkiyama. Amma kai co, Abu Talib ya kalli manzon Allah, ya ce da ko dan in faranta maka rai yadda nake kaunanka, ya ce wallahi da na faɗi wannan kalmar inda tana da sauki. Ya ce amma ina tsoron al'amarin nan wala Allah ba zai yi tsawon lokaci ba, a zo daga baya ana goranta wa ‘ya'yana da jikokina cewa nan na bar addinin iyaye da kakanni na koma sabon addini. Ya ce da haka ka yi haƙuri ba zan faɗa ba. Da haka ya ce zan mutu akan addinin Abdulmuttalib. Yana faɗan haka sai ya mutu. Wannan shine Abu Talib. Yau sai ga mu da muka zo ƙarni 15 bayan hijiran manzon Allah. Mu Allah ya yi mana ni'ima, yau gashi mu musulmai ne. Jama'a bai kamata mu buɗe baki mu ce wa Allah alhamdulillah ba. To mu yawaita yi wa Allah godiya sai Allah ya mana ƙarin shiriya da haske. Na uku a gurguje yan masu albarka saboda lokaci, hanya da ake bi a yi wa Allah godiya shine sai kuma ka nuna wa Allah a aikace. Gaɓoɓin jikinka su ma su tabbatar da godiya ga Allah. Bayan zuciyanka ya gamsu, ya ƙaunaci Allah, bakinka na furta godiya a kowane lokaci, to sai kuma gaɓoɓin jikinka su rinka nunawa cewa lallai wane da gaske yana gode min. Mu ƙara ɗauko wancan misalin wancan bawan Allah da ya taimaka wa mai iyali mai haihuwa ko? Idan kana son ka nuna mishi godiya, wata ran ba za a ga ka je gidan shi ka je ziyaran shi ba? Wata ran ba za a ga ka siyo wani abu ka kai mishi cewa wannan a ba yara ba? Ma'ana a aikace kana son wannan mutumin ya gane cewa kana fa godiya ne akan wancan abin da ya maka. To yanzu kai sai Allah ya ce maka ga abubuwan da za ka yi na bauta domin Allah ya gane da gaske kana gode mishi. Ya ce ka rinka yin salloli 5 a rana. Ka rinka zuwa masallaci kana yi tare da 'yan uwanka musulmai a cikin jama'a. Amma wani musulmin na nan yau bai san yau rabon shi kwana nawa da yin sallar jam'i a masallaci ba. Idan aka je kan iyaye mata a gida kuwa, wata ma bata san yaushe rabanta da yin sallah ba. Kuma haka muke rayuwa ba ma damuwa. Kai magidanci baka kula da iyalinka ba. Allah kuma ya ce wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya muka dauki al'amarin sallah. Wancan ziyara da muka ce zaka kai wa wancan mutumi, sai Allah ya ce shi ma ga wani waje a duk shekara duk wanda yake da wadata da hali da aminci ya je ya kai ziyara ɗakin Allah. Wani yana da hali yana da wadata ya shekara sama da 90 a duniya yau amma bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Wai yana ganin shi fa in ya je aikin hajji dukiyar shi zai ragu. Jama'a da shi da dukiyar nawaye. Abin da zai cire yi wa Allah ibada da shi duka guda nawa ne. Sannan kuma shi fa ƙa'idan Allah duk sanda ka kashe wani abu akan tafarkinsa wallahi ya alƙawarin zai ninka maka ne. Man zallabi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Waye zai ciyar da dukiyansa akan hanyar Allah? Allah ya ce yana son ya gwada imaninka ne. In ka ce wa Allah gani kuma ka ciyar, Allah baya bukata, zai maida maka. Kuma in ya tashi maida maka ninka maka zai yi. Wa man asdaqu min Allah qila. Akwai wanda ya kai Allah gaskiyan zance ne? Amma dan me ba ma gaskata Allah? Shine godiyan mu ne ga Allah ya karanci. Domin Allah ya gwada imanin mu, ya gane da gaske muna gode masa, yace mu rinka yin azumi wata 1 a shekara.
wani baya yi, wani ya yi rabi da rabi. Allah ya ce a cikin dukiyan da ya bamu na kayan noma ko na dabbobi, idan suka kai wani adadi ka fitar da zakka kuma ka ba 'yan uwanka ne talakawa. Ba fa Allah ake kaiwa sama ba. ɗan uwanka ne, wan mahaifinka ne, kanin mahaifinka ne, talaka miskini. Allah ya ce ka cire 1/10 abin da ka noma ka bashi. Ka cire ɗan mariki a cikin dabbobinka adadi kaza ka bashi. Amma duk da haka mun ki. To daga ƙarshe Allah na mana magana. Yace ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Ku dinnan, ku bayin nan nawa da na halicce ku, na yi muku baiwa, ku dinnan ne kuma nake kiran ku, nake cewa ku zo ku yi aikin addinin Allah, ku nuna wa Allah godiya da zuciyanku, da harshenku, da gaɓoɓinku, da abin da Allah ya muku na baiwa. Sai Allah ya ce fa minkum man yabkhal. Daga cikin ku akwai waɗanda suka raina Allah, suka ce Allah ba zan yi ba. Allah ya ce amma ba matsala. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Duk wanda Allah ya gargaɗe shi, ya ja kunnin shi, ya turo mishi annabawa, ya turo mishi malamai har garin suka zo suka fadakar da shi, ya ce oho mu ba ruwanmu. Allah ya ce wallahi ka cuci kanka ne. Wallahu wal gani. Allah shine mawadaci, wa antumul fuqara. Wa in tatawallaw. Idan kuka ce ba za ku yi addinin Allah ba, ba za ku yi musulunci ba, yastabdil qauman ghayrakum. Allah ya ce zan ƙarar da ku, zan hallaka ku in yi wasu sababbin halitta. Thumma la yakunu amsalakum. Ɗan uwa masu albarka ya haƙuri, kamar yadda na ce ni dama ba wa'azi zan yi ba, malamai sun riga sun yi mana wa'azi. Abubuwan da na ambata Allah Ubangiji ya amfanar da ni da na faɗa, da mu da muka saurara. Ubangiji Allah ya ƙara mana, ya jaddada imani a cikin zukatanmu, ya ba mu harsuna masu yabo da godiya gare sa a kowane lokaci, sannan ya ba mu ikon yin aiki tukuru wajen addininsa da bauta masa, ya sa mu cika da kyau da imani. Iyayenmu da suka rigaye mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Masu fama da lalura na rashin lafiya iri-iri Allah muke roƙo ya ba su lafiya. Waɗanda suke ainihin wato kwance a asibiti da ba a gida suke jinya ba, Allah ka ba su lafiya, ka tada kafaɗinsu. Waɗanda a gida suke nasu jinya su ma Allah ya ba su lafiya. Ƙasanmu Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka albarkaci ƙasarmu, Allah ka amincar da mu. Abubuwan da ke tada mana da hankali Allah ka kauna mana da su. Kamar yadda ka amincar da al'umman da suka gabata, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Mu ma ya Allah muna roƙonka azurta ƙasarmu da arziki masu yalwa, kuma ka amincar da mu aminci wanda za mu aini wato fita daga hali na tsoro da ɗarɗar da kuma tunanin wani ka iya kawo mana farbaki ko da jimawa ko nan kurkusa. Allah Ubangiji ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka ba su ikon yin adalci a cikin jagorancinsu. Sarkinmu na wannan ƙasa, Sarki Malam Umar, kamar yadda na ji, ba mamaki da na ji Umar, to dama Umar ya ainihin wato gaji mai sunan ne. Haka sahabin manzan Allah Umar ɗan Khattab ya zama sarki, wato abin buga misali. Lallai ni na ga haka zuwa na nan garin Bermo, kuma na ga irin ƙwazon shi. Allah ya karfafe shi, Allah ya ƙara mishi rayuwa masu albarka, Allah ya ƙara mishi imani, Allah ya ƙara taimakonsa wajen ƙoƙari da yake yi akan addinin musulunci. Allah kuma ya bashi iko na yin adalci akan talakawan shi. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.